da ake samun wannan arzikin, to kalma ce da Allah ya faɗa a wani hadisi da ya ce ana ahadu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma, ni ɗayan masu haɗin gwiwa ne, mindar mutum biyu suka haɗa gwiwa suka haɗa hudda ko kamfani na kuɗi kuka haɗa, to Allah zai shiga ciki. Shine na uku. In mutum ya aure da shi da matar kamfani suka haɗa, Allah shine na uku. Zai bada taimakonsa, su ma'aurata zai musu arziki, wanda suke hudda ta kuɗi Allah zai sawa abin albarka. Amma sharadi ɗaya, ma lam yakhun ahaduhuma, mutukar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Ko unguwa ta ce za ta gidan wance, sai ta kara da gidan wance da wance, shikenan ta rusa al'amura. Mafi yawan talaucin da yake da mutane yanzu na wannan ne, sai fita ta kuciba kuciba aka kawai ki samuwa. Kuma Allah ya alƙawari, muddar mutane suna da suna rayuwa, akwai buƙatuwa, zai musu, to amma sai a zo a yi ta abin ki tafiya, saboda an riga an canja akala, da an ɗaya ha'inci ya rufe ɗaya, shikenan. Sai je shi namijin ya ɗauko masara ibata, wani lokaci sai ta yi haƙuri, shi kuma sai tafi gurin mai sha'i masa haɗin kauri, a sa masa ko ben bita, a sa masa furanto, a sa masa wani, ka gan shi kirtif kama koko, sannan a fasa masa kwai a toya a haɗa. Ina ce ita kuma ya batta can koko, kuma ba sukari ko ta ila sukarin ma babu, ko ta fidda la'asar a yanka masa hanta, ko a yanka masa wani tsire mai kyau. Yana ce ita kuma ya batta haka. Shi yasa wannan zamatan za ta fi unguwa, sai ga maza sun taru an kira mai nama ana, sai su ce ka gan su nan azzalumai, hori suke kasa, so da hakan ake musu. To muddar ɗaya yi wannan, to Allah sai ya zara hannun, sai ya bar su, sai dai ƙoƙarin kowa, amma dai taimakawa ya buɗa kuma ya ta tafiya ba zai ba.